Ko baka taɓa samun kuɗi online ba, a wannan update zaka samu 20,000 kyauta. Ba a saka kuɗi kuma ba dole sai ka gayyaci kowa ba. Ka duba wannan cewa yake ya cire kuɗi a cikin wannan website. Nan ma cewa yake abokin shi ya cire kusan 114 a cikin wannan website kuma 100% free. Kada ku damu, yanzu zan nuna muku yanda ake yin abun. Da farko ka je wannan website ka danna akan register. Kana dannawa zai kawo ka zuwa wannan pejin ta inda zaka saka email address, daga nan sai ka zo ka saka password. Password ɗin kawai shine zaka saka abin da ya kai guda 8 kuma kai combination na lambobi da kuma alphabet. Kana kammalawa sai ka danna akan register, shikenan zai nuna maka registration successfully. Zai kawo ka fuska kamar haka. Kafin haka idan baka subscribe a channel ɗina ba ko following na account ɗina, kai ƙasa ka danna mai alamar subscribing ko kai following. Link ɗin za ku yi amfani da shi, zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon, wanda kuna dannawa zai kai ku wurin register kai tsaye. So bayan kun register ya kawo ku a wannan pejin, idan kuka duba a can za ku ga inda aka rubuta free games, sai ku taɓa shi. Kai za ku ga ya nuno muku wata fuska ta cewa ku claiming na free 58 spin, wato za su ba ku spin guda 50 for free. Idan bai nuna muku ba kuma sai ku yi ƙasa ku danna akan wannan button. Zai kawo ku a nan inda za ku yi claiming, sai ku danna akan receive, daga nan sai ku yi confirming. Za ku ga an ba ku spinning kamar haka for free, sai ku riƙa taɓawa akan wannan spin ɗin. Kuna taɓawa, idan kuka taɓa abin da ya matching, za ku ga kuna winning na kuɗaɗe. So da zaran abin da kai winning ya kai 20,000 za ka iya withdrawal for free ba tare da ka saka komai ba. Da haka za ka yi kai ta spinning, idan ka dace ka samu irin waɗannan bakwai ɗin guda 3, su za su baka 4,000. Ka ƙaddara ka samu waɗannan 7 ɗin sau 4. Kaga kai tsaye kana da kusan 18,000. Idan ka same su sau 5 ma za ka iya withdrawal kai tsaye. So ya danganta ga yadda winning naka ya taho. Wani yakan samu fiye da 20,000, wani sukan kai 20,000, wani kuma ba zai kai ba. Ni idan ka duba gashi spin ɗina ya kusa ƙarewa, gashi har yanzu ina 10,000, so zan ci gaba da yin spinning mu ga me zai faru. So idan ka duba ga spin ɗina ya ƙare kuma abin da na samu 15,000 bai kai 20,000 ba, wanda shine minimum withdrawal. Abin da za ka yi shine sai ka sake dannawa akan wannan spin ɗin. Kana taɓa shi zai buɗe maka wannan pejin. Idan ka duba akwai daily sign in, wanda za ka ƙara claiming na 5 spin. So kana dannawa akan wannan daily sign in ɗin, za su ce maka kai confirming. Kana yin confirming za su baka spin guda 5. Sai ka sake spinning, wala Allah a wannan karon za ka iya dacewa ka da ciki kuɗaɗenka zuwa 20,000 kuma ka yi withdrawal for free. Da za ku duba fa wannan spin ma na ƙare shi kuma har yanzu kuɗaɗe na ba su kai 20,000 ba. Kada ka damu, akwai hanyar da za ka ƙara samun spin kuma ba tare da ka yi inviting ba. Abin da za ka yi na farko shine idan ka danna za ka ga cewa wannan ainihin daily signing ɗin duka bayan 24 hours za ka iya dawowa kana ƙara claiming ɗin shi. Don haka kenan za ka riƙa samun 5 spin for free ba tare da ka yi inviting na kowa ba. Idan ka duba ga sauran option nan, misali akwai option da idan ka gayyaci wani ya saka kuɗi za su baka spin guda 1. Ga wannan option kuma na share link, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai buɗe maka wannan pejin, sai ka yi copy na wannan link ɗin. So ko ka yi copy shi ba sai ka yi sharing ba, za su baka spin guda 1. Wannan spin ɗin ka dawo ka receiving ɗin shi, kai confirming, sai ka je ka sake jarrabawa, wataƙila a dace. Okay, bari mu je mu jarraba mu ga ko za a dace. So bayan ka je an baka wannan free spin ɗin, sai ka je ka danna akan spin. Idan kuka duba dai still ban yi loki ba. So sai option na ƙarshe, wanda shine na hanyar inviting. Wannan ma ba wani effect yake da shi ba, saboda mutum 2 ne kasar za su baka dama idan ka inviting su baka spin guda 2. Da haka za ka zo ka danna nan, sai ka zaɓi share invite friends, sai ka taɓa shi. Za su baka link naka, sai ka yi copy na wannan link kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Babban muhimmi shine ka dawo duka bayan 24 hours kai claiming na 5 spin kana yin spinning, wanda idan ka dace tun karon
farko spin ɗin da suka baka ba sai ka je zuwa ga wannan ba, za ka samu kai withdrawal kuma suna fita for free. Idan ka duba wannan inda za ka ga record ne, za ka ga idan matching kala kaza ya haɗu ga abin da kake samu, sunan za ka ga record ɗin. So kai tsaye yadda wannan website ɗin take yin aiki kenan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kada ka manta da min liking da subscribing ko kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Na roƙe ka.